matasa ce, diramar matasa ce. Kungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce. Kungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa shiri mai dogon zamani, akwai faɗakarwa sabida 'ya'yan zamani. Shirin yana faɗakarwa salo-salo launi-launi. Diramar matasa, diramar matasa ce. Diramar matasa, matasa, dirama, diramar matasa, matasa, ina matasa ku zo ga diramar matasa. matasa, Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce. Kungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Yana in an matsu ta tsaya mana na wuni. Wannan matsiyacin ne yake. Wannan matsiyacin ne kwantsani kawai. Wato wancan ne a naɗi maganin tsanani wannan. Hali ne kafa da zama matsaɗi da ne wannan. Ka ce da ban ma fito ma ba zan yi magan ka ba kamar ma sun fito a gani. Masoyiya. Bakin wa. Allah ya bar mun kai gero. Kai? A ba ɗan ya ɗimiyo. Kai ba mun yi na kai me haɗin ka da ita wannan kala ka ce kana mutsiyaci dubu kai mutsiyaci dubu riga cikin ka mutsiyaci mobi duba Allah da ka ta kike tura a ne ya ne me raki ta wannan Maryam shi nake so bari ka jin gama duk daga ranar da Maryam ta ce tana son ka na haƙuri na ban Maryam ba kina so na ba na son sa ba ta cewa ina son sa ba na son sa kullum sai ya furta mai wannan kalma amma da yake mai akan wannan mutsiyacin kuɗi kin gafa abin da yake siyarwa ba haka na gani na ce ina so Maryam ya zaki mun haka haka na gani na ce ina so kai kuma wallahi an ban kifa ma da kamar da kifa ogan kamari wallahi ba na son ka na ce ba na son ka karbu da ni wannan je ka nemi soyayya wai kai wanda irin mutsiyaci ne ka ka takura mun a rayuwata ka ta mulmula mun lissafin rayuwata ka hana ni gaba ɗaya tukuni ka hana ni soyayya farin ciki na wai me kake bukata ne ka nemi so ba a siyan so da kuɗi na gaya amma kai kan wannan ba a siyan so da kuɗi kuɗi baya amfani a inda ake gina soyayya wallahi kuɗin banza kuɗin wofi kuɗin banza kuɗin wofi dan ya gama mana tana son sa ba dan kowa take son sa da kuɗin sa ne a'a Maryam kacce mu haka ba haka muka alƙawari ba mu taɓa alƙawarin soyayya da ni da kai ba hakkin fa mamari nan nayi nace ba na son ka ba na son ka akan wannan mutsiyacin ba kana talaka ba kana ba wannan yin wani me siyan soyayya da abin da yake sowa da dai ina mun yin karewa bayan kai take so kauyen muka tambaya iro mai karfin doki ake gaya sai yi maganin ka yi maganin ogan na ka sani iro mai karfin doki fa ake gaya ka je kauyen muka tambaya kun tsaya kina biyan matsiyata wallahi tallahi an gama ana siyan soyayya da kuɗi ne masu siyan soyayya da kuɗi to zan yi maganin ka ni zan sa a yi maganin ka tunda ni ba wani taba ka ba zan sa a yi maganin ka farin ciki na kai ni waccan magana sa wallahi gara kuka da ita wallahi sai ga ni ni na do tsunan mataki akan ka ni gan tsauran mataki baka san ko ni ba sai na do mataki akan ka ni ba wani sa hannu saboda ni in na sa hannu mutu amma zan yi maganin ka
zan sa a yi maganin ka ba ni zan yi maganin ka. zo ne in yi maganin ka yi maganin Ni ka ban ma maganin sa ma dai zuwa kofar gidanmu. Wannan mutuwa ne dan Allah. Wannan. A wani wannan huda. Mazauraci ko ina kifa na ya gudu. Aina. Amma ban iya rabuwa da ke ba. Amma kai kuma ban gobe ka zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Zan yi maganin. Ba ana kira ka za a kawo min kai ba to ba na son ka. Ambala, da ba ku gwada zamu daman kaga kamar wannan filin nake so kaga kamfanin nuwa za a yi kamfanin madara a can sannan za a yi kamfanin to kamfanin nuwa ba abin da ba yi muna gani ga ma zuwa bangare da ke nuna wa mushi zuwa nan muka ta fara masar ta kan duba bangare ya bangare da Allah ya san ya bangare da ga ka ga mai kaya ga mai abin nan ai kawai ga mai sai kuma shi wannan ma bala ya zama dillali ai duk ba wani abu ne an bala mana wajen na ba mu da gida kullum da gida miliyan 200 anya wannan abun naku ba cuwa-cuwa kuwa kai ka ce 100,000 ka ce miliyan ni kuma ya ce miliyan a ba cuwa-cuwa a lamarin nan kuwa a na ne ba ba wanne ban jin siyar ba na wani na siya wajen nan saboda kala a kare da jannah suka wala kike a wajen na zuwa ta wa ko din alkan da muke diba na ayaba ne da ni ayaba ne kanta ron kiwon ba da kanta ni ne ke ma buga masaran nan ko idan muka shuka ta ina ga kalla kasa muna mutana ba da wani ne mutum wani ita kasa in ka siya kai ne da riba ko ba ka ba duk abin da zai kama da kasa a wannan rayuwar da Allah ya mu ko kawai ka Allah nan gaba da Allah ba da ba da riba wani da mu kuma ni ka ce rage ma irin duk wannan da magana wallahi ba ta ji ka bari ka ji da ka ba ko ba ka ba ni akan ma ban neman azizi ka ga ni ba ne ina bukata ina so ko ba ka ba da in ya son bari nan je sai ba a ba shi miliyan 2 kawai insha Allah miliyan 2 yi ma ya gyagi da ya ci tunubiya ba ka na wani abu a miliyan gari na ga to miliyan 2 ai da yawa tun da yake ya taɓa rike miliyan 2 to ka gani ai ya sha ruwa kana wani abu ba a ba shi miliyan 3 sarkin ga gyara gidansa ya abu kuma ka samu wani na hawa inda dan hawa kaga ya san ya banta bai ci wani kurin ma da ba mu ala ya ba kaga yi wa abu kira a kan da yana kula da shi ko garatu za ka bai ka bai haka ba mu ala mu ga da sai mu je ka ba Assalamu alaikum jama'anmu maza da mata da fatan kowa yana cikin koshin lafiya ya haƙurin zaman gida to yau mun zo muku da sabon wasanni kun san daban-daban yau wasan da za mu ga muku da kallo wanda za ku nishaɗantu yadda ake wasa da wuta ake lasan wuta ake cin wuta a makera to yau din nan ka zo kai dai ka biyo ka ha kallo za ga yadda ake lasan wuta ake cin wuta ni ma yadda na lasa to idan kana bukata ko fatanya ko garma ko gatari ko adda ko luje da sauransu everything dai ba za su iya lissafuwa ba to ka gangaro makera ka gangaro tamburawa makera duk abin da kake so ka jihar Kano in dai kayan kera ne in dai ka zo makera tamburawa to wuta ta mutu ko me kake so a kera maka za a kera maka kuma ga inganci in aka kera ma garma sai kai kwana sai kai shekara 20-30 kana amfani da ta ba abin da ba ta to kawai in kana bukata ka zo makera tamburawa dawakin kudu local government tambura makera duk me kake so in dai a kira ne tambura karhe ne in dai kira ne a kira ma garma ko fatanya ko luje ko adda ko wani abu ko gariya ko me to makera karhe ce ta tambura yamma to yau za ku ga inda ake wasa da kawo ga inda suke wasa da wuta ka san kowa
akwai abin da ya gada ko ba haka ba to ku biyo ku sha kallo. Wannan ai ba wuta bace ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wuta bace wallahi. Kai aka gani ka tabbata wuta ce? Ka tabbata wuta ce? Haka hoto ba, haka hoto. Kai papa shekarar hudu da mu wasan kira ba yau kuma babu wanda ya ce mana mu bari gado ne muka yi yauwa wasan kira ne wannan yauwa babu wanda ya sai hana mu yauwa ai lafiya ta lafiya. Assalamu alaikum. Yawwa. Gida ɗan komo inuwa mana ɗan komo da To. haka Ya gida. lafiya lau. Me ya nufi gidan ya ka ɗan ɗora mana ne. Kun san garin shuru ne wallahi. Wasu mutane nisa har yanzu babu magana. Wato shi kenan sai ka shigo sinkin fakiti kuma shi kenan na ɗora saboda ina zuwa gidan masu kuɗi ina wankau suna bani kwance ko ina zuwa malam. Yawwa. An dawo? Na dawo. dawo. Ya aiki. Ya gidan. Ya ne na ga gudun wayan ba a ɗora mana komai a gidan. To, wai na ce to, ka ba da abin da za a ɗora ne? Ka ba da abin da za a ɗora ne tambaya nake yi. Ka shigo sinkin fakiti ka fita ko abin naira ba ka bar ba ka dawo kana nufin in dafa ka ci to ba zai yiwu ba. Kin san mu a yanayin mu na malaman makaranta. Yan albashi ne mu. Kuma kin ga already wata ya riga ya nisa. Dab muke da samun albashi. Kuma in bakin manta ba kin ga irin wata ya kai 25 26 kukan yi yan dabarun da naku na mata. Sai mu zo mu abin nan. To malamin makaranta. Bari ka ji in gaya maka don kaga ina wanka a gidan masu kuɗi ana ban ɗan laisi yau na saka shine ka zo zaka ci abinci to babu ba ni da mu malamin makaranta abin da aka san mu da shi shine mu haƙuri da koyawa iyalan mu haƙuri ki dinga haƙuri da rayuwa tun da ka ce kai malamin makaranta ne shikenan sai in ci malantakan ko kuma takardar da kake zuwa koyarwa ne zan ci to ban dafa ba
na ce ban dafa ba. Ga yaro nan dan gidan albarka mu je mu ɗanɗanin romo mu ɗanɗanin romo ka ki keme me ka to na fahimce ki yanzu na fahimce ki yanzu na fahimce ki da baka fahimta ba ne to ki saurare ni da kyau ki ji ni fa har kullum abin da nake gaya miki ina goyon bayan yata duk abin da yata take so ni shi nake so to barka ji ba zan mata auren dole ba ki san da wannan to ai tun da ni na dauke ta wata tara a ciki na ai ko dole ta ba abin da nake so ina da binke kadai kika haife ta amma dai ni na sha zafin naƙudan ko ba ke to barka jin gaya maka wannan yaron sai ta so shi ko tana so ko ba ta so dan ba zan zauna ne ita a mace ni a mace ba duba fa ka duba gidan da muke ka duba ɗakin da muke ni kuma ina na akan bakata yarinya ta samu an ki a saurare ni da kyau ina na akan bakata abin da yata take so fa ni shi nake to shikenan za mu zuba mu gani ni kuma wa yata auren dole ba a matsayina na malamin makaranta ko sai ta aura shikenan wannan dan iska mai riga ɗayan me na sama ya ci bare ya je homa na ƙasa shine zaka dauka ka bata in ya so ta zo tana shishira min danga to ba zai yiwu ba wannan dan iska mai riga kwaya ɗaya shine to wallahi baka isa ba kuma dan girman Allah sai maganin ki fa aike ta ci duk layin nan kin karaɗe kai ma baba kana zaka ta mama dan Allah wannan dan ki so shi wannan dan da ya zo ki so shi wallahi tallahi mu fita a cikin wannan kangin ki ji gaya miki ki je ki dan lashi romo ni ma in naje da safa ni dan lasa kin ji ko kar ki bi na wannan to baki isa ba kamar yadda nake gaya miki ni fa abin da yata take so shi nake so ai ba ta yi tana son shi ba sha ki kai kina son wannan kan ki zare mata ido kan ki zare mata a gaban nawa kadija lalle yarinya nan ai waye ne ai wannan ne lajin Allah lajin ai jan wuya ga Allah ai jan wuya ga barka da iso go Allah jin Allah da aiki har mun zo ka zo mana da bako fuska ne ka san mun ba wasu mu ga bako fuska ai wannan dan kwanan duk wani kuɗi da yake bukara da kake ganin duk shi ke kula da su ai baka sanar mana bane ya kamata ka dinga sanar mana ai dan wuya kawo ka san mun ga bako fuska mun ba mu araba na sani normal ne ina gani dan wallahi da aiki gida akai lajin Allah ai kai namu ne Allah ya sai dai haka ina godiya Allah lajin barka da yamma yayi aiki da yayi kyau ko aiki yayi kyau ai ba ku ka zo mana da gogen ku a to ai kai ka sani ai ku he da gogen ai normal ne muka aiki an musan mu gogen ai ku he da gogen Musa kai ma mai gida mun gode ai dan wuya ka huta yau za a yi ta kaka ke a yau ai ta kaka kai ku hole yau akwai yan jangul kutuma durin kwa ani a da kai waɗansu samari la ilaha illallah kai ka sani na tsaya mu kowai Allahjin Allah ga huta amma fa ka san koyi ba na dauki dan mara akan soyayya wannan magana siyasa da wani waya an aje ta gefe kamar inda yakin nan aka fara cinwa matsayin kaga yanzu yaron ya fara ya haƙura ma da ita ai kaka damu ai kuma ka samu wannan rin kawai yaƙi yanzu ne inda aka fara yaƙin nan gana cinwa wannan abun na matsayin kaka damu ai wa ka samu saboda ne na mallaki ta Maryama in dai muna tare ai kuma ka samu sai kuma ka gaya musu da ire da wannan yan okay duk sanda suka kara ganin su abin wani yarinya ya kamata su ɗauki mataki ba tare da wai sai sun tambaye ka ba saboda ga wannan yana ɗan rawa kai ne ai bai kuma koma so ga ka banni kawai ni gurin iran zan je yana in mas kuma in dakatar da shi ka san mu ai mun maka yi kuma mun zo na zo ne kuma lalace na ne mai gida ba mu ala ne an kare kawai mun gode ne lajin Allah lajin Allah ga huta akwai lajin Allah akwai yanda tun kogen na gaya maka mai gida a su wannan ta mu bari a yi kana ga yanzu bishiya ba ta Ladies and gentlemen, muna yau maza da mata barkanku da wannan lokacin da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya masoyanmu. To do Allah da annaba a yi haƙuri duba da yanayi da ramin matasa an ɗan samu tsoko ba mu da wuri ba to dan Allah dan annan ku yi haƙuri amma yanzu mun dawo
kuma dawo da muka yi mun dawo muku da salo iri launi ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a can nan mai suna Dauda Bali TV, ku yi mana subscribe ku danna mana alama kararrawa. Mun gode masoyan mu daga ni na ku Dauda Bali, amma fa ina ƙara ba ku haƙuri amma yanzu mun dawo kuma mun dawo da salo iri sannan kuma ga wanda yake buƙatar tallako wani abu ya biyo mu ga lamba wayar mu nan za a yi masa. Sannan mu ba masu ƙarfi bane, muna buƙatar taimako wanda za su iya tallafa mana a wannan lamarin. Yau muna buƙatar taimako, in kin ga ki tallafa mana ko ka ga ka tallafa mana da kofa buɗe take. Yau duk wanda taimakawa ne Allah bai taimake. Mun gode ku ci gaba da biyo mu fa, saboda drama tana gaba. Kawai ku biyo mu ku dinga kallon, za ku ga inda ake dramomi sosai.